الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ينقوها بركم ودوانا لوكتي بركم ودساكي سادوا دكو أتكي وانا انتشاتا مسكرت بنانا 24. ينقوها منا مكفاتا الكيري. Idan a wannan lokaci idan a wannan karin ne kuka so mu shigo a wannan tasha ta mu, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa da zaran mun dore shirye-shiryen mu za su zo muku a cikin kankanan lokaci. Dan uwa, wannan magani shi ma na masu fama da lalurar kankancewa gaba da saurin inzali. Ma'ana namiji za ka ga magidanci yana fama da wannan larura. To, an ce dai lafiya uwar jiki ce, babu mai fashi da ke. To, shi yasa muka ga ƙwarar mu dinga kawo muku wannan fa'idoji. Insha Allah, in dai za ku haɗa za ku samu lafiya da yardar Allah. Wannan magani shi ne kamar haka: Nescafe ta citta lemon dami. Za ka ga namiji yana fama da larurar kankancewa gaba ya iya dauki mataki. To, inda za ku dinga bibiya wannan tasha tamu, za mu ci gaba da kawo muku wannan magunguna da yadda Allah, inda za ku haɗa za ku samu waraka, za ku samu waraka, za ku samu lafiya, kuma insha Allah za ku ji daɗin wannan hadi. Wannan magani shi ne kamar haka: ana so ka mallaki kayan haɗinka kamar Nescafe, citta, lemon tsaminka. Wannan haɗi idan ka yi shi, darajarka da ɗaukakarka za ta dawo maka a idan matarka, domin kankancewa gaba tana sa matarka ta raina ka, kuma ba za ta ga, kuma ba za ta dinga ganin girmanka ba. Yadda za ka yi haɗi gashi kamar haka: idan ka mallaki kayan haɗin gashi kamar haka, ana so ka ɗauko citta, ɗanya ake so, ba wai busasshiya ba. Idan ka ɗauko ta, sai ka yanka ta biyu. Bayan ka yanka ta biyu kenan, sai ka raba ta, sai ka fere ta. Idan ka fere ta, sai ka samu ka ɗauko abin goge kuɓewa. Idan ka ɗauko abin goge kuɓewa, sai ka goga shi, ka goga ta har sai cittan nan ta ƙare. Idan ka gama goga ta, sai ka kwashe wanda ka goga ɗin, sai ka zuba ta a cikin kofi. Sai ka ɗauko Nescafe, ana so ka ɗauko ƙaramin cokali ba babba ba, sai ka ɗebo Nescafe ɗin nan ka zuba a cikin cittan nan da ka goga. Idan ka zuba a ciki, sai ka ɗauko lemon tsami mai kyau, sai ka matsa a ciki, sai ka ɗebo ruwa tafasasshe ake so, sai ka zuba cikin kofin nan daidai yadda za ka iya shanyewa, sai ka zuba. Idan ka zuba shi, sai ka samu murfi ka rufe, ba shi minti 30 bayan ya jika kenan, sai ka ɗauko abin tace shayi ka tace shi. Ana so ka samu zuma cokali biyu, sai ka zuba. Insha Allah, kai wannan haɗi za ku samu lafiya. To, ku danna mana subscribe, ku danna mana alama.